kashe ta hanyar muna gani. So guda ɗaya ne buwayarsa ce ta kasu gida gida. Ga misali kalli soyayyar nan tsakanin uwa da ɗa. Masu sharhi kan ta kullum alƙalamin su da tawada. Mace na sannan miji farisuwa fuska sukan gwada. Wanda ya ce ma yana son ka tambaye shi saboda me. Wanda ya ce ma yana kin ka to a take kusan labe.